ya sunanka? Zo ta nan. Kai magana me sunanka? Ba sunan sabo ba, sunan da ana kiran kawa sunanka. Shahun ba. To, kuma wannan yaron ya yi sha'awan zai yi musulunci. Kuma abin mamaki iyayensa su ba musulmai ba ne, amma sun yarda masa ya je ya yi musuluncin abinsa. To suka gaya wa mai masaukinsu su kuma suka turo su nan cewa a lakana masa shahada. Zan faɗi magana sai ka faɗa ka gaya masa haka. Ka ce la ilaha illallah. Ka faɗa? Ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. A yanzu a shari'ance ya zama musulmi ko? Muna masa fata alkhairi. Wani suna ne kake so? To in zaɓa masa suna kenan? Na? To, sunansa Ibrahimu. Yawa. Sunanka Ibrahim ko? Daga yanzu sunanka Ibrahim. Ka ji ko? Yawa. Shi kenan. Ka tashi ka tafi gida. Yanzu kai musulmi ne zaka iya ka shiga masallaci, ka ji? Na'am? Duk inda ka je zaka iya ka shiga masallaci kai sallah. Kai musulmi ne, amma za ka rika zuwa ina koya maka abu ko? Zan akwai abin da zan koya maka ko? Gobe za ka dawo kenan. Gobe za ka zo da safe ko? Yawa, sai ka zo. Ibrahim sannu mun gode, Allah ya saka maka da alheri. Mun gode. To, mu kawo Fatiha ɗaya da salatul Fati, Ubangiji ya karɓe shi, ya barkace ruhinsa, ya sa a sanadiyarsa har iyayen ma su zama musulmai. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء ولا يسير ما نشاء مهلكا لما تشاء. وأنا على ما كان شاء ولا من الله يشاء لو جعل الأمر يشاء لم يكن ما تشاء قلنا كما تشاء ما تشاءون إلا إن شاء الله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله. Takwas masoyin shehu ɗangare yawara ana ta yi ne fa saboda soyayya. Abin takara mun kawo hanya muka ci a